a ganin mai martaba sarkin kaya na gane duka baki daya yana tare da mu wato babanmu yana tare da mu ga shi nan sa'annan martikinsa shi ne sarki alhaji mai babansa shaman ne na council of zongoci na aya su iyalo ne kuma na council of zongoci ghana aka biyu tare da shi ne martaba sarki musa ya gaisa addu'a baki daya tare da shi mai martaba sarki wangarawa district baki daya bisrewa precisely sa'annan tare da shi sarki mai martaba sarki ibrahim sarkin basari tare da shi kuma sarkin gurmawa na gaisa addu'a baki daya tare da shi yaro nan namu yaro kankanin nan mun gashi yana tare da manyan sarakai shi ne kankanin sarki nan shi ne sarkin hulani na ayawa su baki daya a tafi sarki wato yana tare da mu sarkin dandawa da kuma fadawan shi da magajiyarsa suna tare da mu sarakan madina suna tare da mu to inda mu tsari akwai sheik na da sabon sheik na jama'a asiko ya ce a sanar da kuma ba ruwa ya ba da taimako na kudi $10,000 $10 million kenan ya ce a bayar a ci gaba da sha'anin zaman mara a tafi ta hakan da muka kai koda na nan ga kuma sabuwar yau yanzu yan jijiyoyi ce sun ba taimako sun ba sarki duka don Allah ta kara rai yanzu wanda muka kai an roki ra'ayi na sarki kuma shugaban zama special guest of honor shi ma zai roki hanya akwai program uku kudu gaban mu sa'an a sallame jama'a kowa ya hakuri akwai abinci da aka yi ka'in da layi kuma wasu da kowa ya ce sha kowa ya kwantar da hankalin shi gabanin haka ina masu kokuwan nan da za a yi kokuwa cikin minti biyu za a yi kokuwa NPC da NPP NPC da NPP za a yi kokuwa Sheikh Azibo ya ce zai ci gaba ina masu kokuwan nan ina suke na Allah ba lokaci ina suke in ba su nan mu ci gaba we thank Almighty Allah for seeing this program and end of the program. Our chief, our guest of honor is living. We had another program is going there. So we are informing you, not that we are going to very soon the national chief imam will arrive here. In the next 2-3 minutes, national will here. We just had a call, it's just in the corner. So chief, I will be glad if you meet the chief imam in the next 2 minutes. For you to have his blessing is very important. Thank you. Enough of the point. Mbasuna, Allah muna so mu ci gaba da program. Kun kuna nan muna so mu ga kuma kuma za mu ci gaba. Ina matan sarkin Jawarma. Kawai kaina ɗan bai kuwa nan ba kuna mu ci gaba da shirin. Na jaru kare kuma ba ta nan kusa kusa domin lokaci ba shi hannu ta haka za mu koye sabo minti 5 muna bukatar ta wanda muka tuna su ba su na program mai ya kan bukar su ba za mu yi komowa baya ba ta haka alhaji sabo bismillah amma gabanin haka za mu kira wasu sunan naki za su zauna sannan sabo ya yi wasan shi sabo hold za a kira mana kowa ya samu hakuri za a kira wasu mabanan kamin sabo ya shigo jama'a kowa ya zauna saboda Allah da suna jama'a kowa ya zauna saboda Allah da annabi sabo a keto mana kaɗan
wai sarki zai ba su girma ko sarki zai ba wa'anda iyayenmu manyan zabarmawa council of elders manya ne na iyayenmu na zabarmawa advisors wa'anda ke ba sarakunan sarki advice da an wani kiranka sai ka zo wurin sarki yayayen ya sa maka ya zo ya ɗin hanka don shi muna kiran Alhaji Usman Ibrahim Yanku a Jama ina yake ya zo ya taso ya zo mata maza Alhaji Usman Ibrahim Yanku muna neman ka zama da ku zo mata maza sai gaban sarki ba ya gaban sarki Alhaji Jumma sabar malai Alhaji Jumma Aminu Alhaji Jumma Aminu zo a ba ta girma Alhaji Jumma Aminu ga shi nan zuwa ko su zauna wai ka zauna sarki ya taso Alhaji ne hau wangari Alhaji ne hau wangari muna kiran ka nan Alhaji Ali Adamu Ali ta Kasino Alhaji Ali Adamu Ali Kasino Alhaji mun kaina akwai tema Alhaji mun kaina akwai tema Alhaji Sani mun kaina makatin malama Alhaji Zibo Moliya sabar malai Alhaji Zibo Moliya ina yake babanmu ya taso yanzu ga Alhaji Zibo nan ga shi nan shigowa Alhaji Zibo Moliya Alhaji Mumuni Hamadu kan kariya Mamobi Alhaji Mumuni Kariya Alhaji Mumuni Amadu Alhaji Larabu Hamidu Igolta Alhaji Larabu Hamidu Igolta Alhaji Usman Hamadu Laba Madina Alhaji Usman Hamadu Laba Madina Alhaji Bubakar Tara Tudu Alhaji Bubakar Tara Tudu Alhaji Hashimiu Big Farm Zarmaganda Alhaji Hashimiu Zarmaganda Zarmiya gashi nan ya fito ya zo ya karbi Alhaji Adamu Tayiru Fadama Alhaji Adamu Tayiru Fadama Alhaji Abdulrazak Firdaus Pharmacy Alhaji Abdulrazak Firdaus Pharmacy Baba Bukar Koriya Baba Bubakar Koriya Alhaji Sa'adu Yamfa Newtown Alhaji Mai Gari Falmai Mamobi Alhaji Mai Gari Falmai Mamobi Alhaji Yunusa Tarba Timba Market Alhaji Yunusa Tarba Timba Market Alhaji Sule Dalladi Akwatema Alhaji Sule Dalladi Akwatema Alhaji Sumana New Boy Town Alhaji Sumana New Boy Town ta Alhaji Kana Madina Alhaji Kana Madina Ghana kowa ya zo nan to wani ya zo Alhaji ne har wangari ina cikin masallaci wani ya tsaya mai kafin ya zo wani ya tsaya mishi wanda muka kira sunan sun daga mai martaba zar makwai Musa yayayendu ina ba su girma Allah ya girmama su annabi Muhammad ya yarda da su kamar kan da ya yarda da zar makwai Musa yayayendu muna godiya da Allah da annabi da ya kawo mu wata rana mai albarka ina kujera mai kowa ya san matsayinsa kowa ya san matsayinsa muna godiya da Allah kan haka nan don shi ga shi nan mai girma zar makwai na zabarmawa baki ɗaya na Ghana Alhaji Musa yayayenku wanda yake shi ne jikan
bakwai har kana su mai danta salamu musayan Allah ya kiyaye ka godiya muke baba bismillah godiya muke sabo shiga godiya muke kowa ke baya One, that's it. Jama'a mun kare. Kowa ya je zauna wani shi. Kowa ya je zauna. Sun ne mataba na magana ya ce yau cikin Greater Accra manyan gana aka yi manadi su ne manyan su baki daya. Ya ce su ne manyan zamanwa Greater Accra ko me ya damu zamanwa kansu za kai. Wai sun doki kansu sun ba ubanninsu. Wai in sun ga ana yin wani abu da bai dace ba ko an ji suna yin wani abu a kai karin su wurin. Su ne waɗanda za su yi musu magana su tafiyar da masarauta. Wai zamanwa duka su shaida da abin da aka yi ga. Wai Council of Elders na zamanwa kenan. Wai sun gode kowa ya zauna za mu komo inda za mu komo kowa ya zauna don Allah. Iyayen koya wajen ku. Tare da ake yi ba maza kawai ba ne. Kowa ya nemi wuri ya zauna. Kowa ya nemi wuri ya zauna tukuna. Yan kuri. Wani lori ya lo DV number DV 5492. You have brought somebody, can't take your car, we are going to do it. Kwashe kujeru da ba ana kowa zauna. A cikin dignities na suka zo muna da from the tarayya party wai party ne na shugaban Niger Alhaji Tawai da Alhaji Sule. Alhaji Tawai da Alhaji Sule from the Fulani community, President Fulani community of Ghana, Alhaji Amadu Seni from the Fulani community, President Fulani community of Ghana. As King Sumuna, the Government of Bashama, is also a former military officer. Bashiri Hassan, the Government of Tema, Chief Usmana Idrisu. National Chief Imam ya kai nan ba da jimawa ba, a jera kujeru na haka, a rasan, a duba lamba duk tara, a duba lamba na a jera kujeru. Jama'a, inda muka kai ba maza kawai ke taro ba, maza da mata ke taro. Iyayenmu mata sun ce bai kamata a bar su baya ba, ta haka mun kira matan sarki sabo zai zo ya mata waka, wanga waka na mata ne da matan sarki, sasha na minti 5, ta haka sabo bismillah. Min zai lafiya Allah ya gaura banina, maka da kuda kan sani, kwaye mini turo, abin da mun samu kuma ramu da shi dai. Salamu alaikum, mu da mata, maroƙi sarki Allah shi kai mu da sauƙi, shi mu dubi mace mawa Allah mu da sarki. Almuta gano sarki, rabbana da mu da shari, mu da mata. Abubakar illa da salamu alaikum, yau ga sabona, ga illa nan ya zauna sabo da ke kullum. Nan na jirin dole ba sabona, ta gaya mishi yanzu, na ce shiga
gabas da yamma sai ya tashi ya rike jama'an nasu kowa ya ji daɗi janna rabbana shi ya ce ya aza shi da mulki janna sarki ya yi abinai masa da sarki shi ko ba ka ne ba ya yi zara mutane da hadari nika kallo jirgin da kaya janna ki ba ta mahanya sannu ba wa gani na saboda ba ka da sallah kuma ba ka da shagugura idan za ki ni ga shagga mata da nisa mata kuma shagugura kun da gani ga za ki iya gaba na shi ne nake kallo kuma na ki shi da rami da hannu wanda bai daga hannu ne ba ya kashe da samara dama mai dogon zamani kuma ya taka wa mulki na gaba yanzu ne da ya fito kuka inda ba mu yi kake babban sayayinka inda ba mu hanyar mota ya sa a yi sabuwa wani ya ga shi wani akuya kuma ka ga ko sanya ga da musun yawa ki an gama da shanu ido da musu da shagu sun da gari ya laki ne da shi ne da kallo kuma da gari ya laki shi da gani da hannu wanda bai daga hannu ne ba ya fito da sabanwa gani ya laki sarki na mu shi ne nike kallo ga sarki tsani na mu mai salatu na da sheka mai zama Allah na alayu Allah da dagewa sarki ta iko Allah ba yi na mutum ba abin da kai masa bana gode wani ga gidawa abin da bai ga boko mai zan kuka mata da ni da zaki mai salatu ni ne mini kowa abin da ya yi na gode wani ga gidawa ya kama rogana ba ni gaskiya wani mu cikin wa kaya abin da ya yi na gode Allah shi ma ka kyawun gargo, abu abin
sun
PRO ina yake Hajj Abdulsamad ina yake Samet Profesa Abu Yahya alƙali ina yake ya shigo Alhaji Isa ka Hashimi Alhaji Takada Hashimi Takada ina yake Bauta na kenan Alhaji Isa ka Hashimi Takada Alhaji Masaudu Modi Alhaji Masaudu Modi ina yake Alhaji Masaudu Modi ina yake Alhaji Masaudu Modi ina yake Alhaji Sa'idu Abdulhamid Maduka Alhaji Sa'idu Abdulhamid Maduka Madugu Hassan Ahmadu Kuraikwai Hassan Ahmadu Kuraikwai ina yake Hassan Ahmadu Kuraikwai ina yake Malam kuna son position ku rinka cewa ga kuma saboda Allah Ali Ahmad Dogari ina yake muna so kowa ji. Hajiya Binta Haruna Magajiya Hajiya Binta Magajiya ina take Hajiya Binta Magajiya ina take No, gaya shi ne.